ya ku samari matasa, ina kira gare ku, ku sani yana daga cikin hanyar da za a yi fada da addininku da al'adarku da ɗabi'arku da ci gaban ƙasarku da al'ummarku, shine a yi ƙoƙarin a ga yaya za a ƙulla fada tsakaninku da malamanku da kuke sauraron su. Bincike ya tabbatar a yanzu babu abin da mutane suke yawan saurara, suke masa ladabi da biyayya, suna masa da'a, su ɗauki abin da yake faɗa irin maganar malamai. Sun karanta, sun gano. Kuma daman na gaya muku, idan ana so a yi fada da kai a ci nasara a kanka, to sai an gane ina ne ƙarfinka, ina ne rauninka. Duniya ta yadda, musamman mu a nan ƙasar Afirka, addini yana da, ƙasashenmu na Afirka, addini yana da ƙarfi, addini yana da kima. Malaman addini suna da daraja a cikin al'umma, suna da matsayi a cikin al'umma. Waɗannan mutane abokanan gaba sun bi hanyoyin da suka sa aka zubar da mutuncin 'yan siyasa. Shugabanninmu 'yan siyasa aka zubar da kimarsu. Aka sa ɗan ƙarami zai iya gidan rediyo ya zagi ɗan siyasa, ya zagi shugaba, ya la'ance shi, ya masa ƙage, ya saba masa da sunan siyasa da adawar siyasa. Suka bi cikin jami'an tsaronmu suka ɓata su da karɓar cin hanci da rashawa. Suka yi ta ba da cin hanci, suka sa ana karɓar cin hanci. Duk lokacin da jami'an tsaro zai rinka miƙa hannu yana karɓar cin hanci, bai da ƙarfi a ƙasarsa, kuma zai iya ba da doka a bi ba. Da haka yana cikin bala'in da makiya suke shuka mana shine sabarwa jami'an tsaronmu da ma'aikatanmu karɓan cin hanci da rashawa. Shi sa duk ƙasar da ta ci gaba zaka ga tana ƙoƙarin ta karfafi jami'an tsaronta, ta ba su albashi mai ƙarfi, ta ba su dama, ta gina musu gidaje, ta ba su abin hawa, su zama suna ƙoshe, suna lafiye, ba wani wanda zai zo ɗauko wani cin hanci ƙaramin kuɗi ya ɗauka ya ba su, ya sa su canja ƙa'idar aikin ƙasa. To amma yayin da muka bar jami'anmu suna cikin talauci, suna cikin yunwa, suna cikin bukata, to dan ta'adda sai ya dauki cin hanci kadan, sai ya dauka sai ya basu, sai ya je ta'addanci. Wanda yake so ya barna a ƙasa sai ya dauki cin hanci bai kai ya kawo ba, sai ya dauka ya basu. Su ne suke rike da bindiga, su ne suke rike da ƙasar, su suke rike da kula da tsaron ƙasar da security ƙasar. To za a iya daukan wani kuɗi bai kai ya kawo ba a basu dan a biya bukata. Kaga ƙasa ta rushe, ta lalace. Da haka yana daga cikin abinda gwamnati za ta yi yaƙi a ƙasarta idan tana so ta yi nasara, ta ci gaba, ta yaƙi cin hanci da rashawa a jikin dukkan ofisoshin gwamnati da ma'aikatan gwamnati gaba ɗaya. To abin da aka mana illa, sai aka ɗauke mana samarinmu, sai aka koya musu rashin kunya wa malamai. Malamin addini mai jan aya da hadisi, yaro ƙarami zai iya fitowa ya zage shi, ya lahance shi, ya tsine masa albarka. Wanda tarihi ya nuna mana mutanen da waɗanda suka gabace mu sun ci nasara ne a rayuwarsu yayin da suka girmama malamansu. An gaya musu al'ulama warasatul anbiya, malamai su ne magada annabawa. Fa innal anbiya lam yuwarithu dinaran wala dirhama, annabawa ba su bar gadon dinari ko dirhami ba. Wa inna ma warasul ilma, abinda annabawa suka bari shine sun bar gadon ilimi. Faman akhadahu faqad akhadha bi hazzin wafir, wanda ya riko da ilimin da annabawa suka zo da shi, wanda ya riko da ilimin da malamai suka zo da shi, ya yi riko da babban rabo. To sun gane wannan, sai suke kokarin su nuna cewa malamai ba su da aminci. Da hanyar da za a bi a cikin mutuncin malamin addini za a yi. Wani lokacin a jarabe shi da siyasa, ko a tsunduma shi a cikin siyasa, ya je ya ci shirme, ya je ta wasu abubuwa, sai a ziga mabiya sai su zage shi. Sai ya zama bai da bambanci da karuwan ƙasarsa, sai ya zama bai da bambanci da ordinary. Daga cikin hanyar da ake bi a cikin mutuncin malamin addini a yau shine a tsunduma shi a cikin siyasa, ya shiga harkar siyasa, ya zo ya bi 'yan siyasa, su ja shi kamar suna ba shi jan ya ƙoshi ne, amma a za su yi amfani ne da shi a gajeren lokaci sannan su wullar da shi. To da zarar an yi maka wannan, an gama da kai. To sannan kuma sai a nuna samari a ce gashi nan. Sai zama mutum zai hau mumbarinsa yana magana, ba wanda yake saurara sa. Duk lokacin da al'umma ta wayi gari ba ta sauraron malamanta, to sharri da bala'i ya saukan mata. Ba wanda zai zo ya ce muku Allah ya ce, annabi ya ce ku bi shi. Kuma a malaman nan annabi ya gaya mana su ne magadan shi. To kun tsire musu albarka, kun la'ance su, kun yi amfani da abokanan gaba, sun yi amfani da ku, an sa muku rashin siƙa, rashin aminci ga malamanku. To za ku wayi gari 'yan ta'adda su za su jagorance ku. Za a yi abin da aka ga dama, kun ba wanda ya isa magana. Dan malami shine yake da ikon da in gwamnati ta yi ba daidai bai ce ba daidai bane. Idan 'yan siyasa suka yi ba daidai bai ce ba daidai bane. Idan mattajirai masu kuɗi suka yi ba daidai bai ce ba daidai bane. Saboda baya bayan kuɗin su, baya bayan naira su, baya bayan mulkin su, baya bayan kazaɗin su. Abin da yake gaban su shine Allah, annabin Allah ya ce. To sun gane tasirin malamai a cikin al'umma,
yanzu ba za su bi hanyar da za su bi su sa mabiya su rinka tsinewa malamai, suna la'antar malamai akan ƙarya, su shirya ƙarya, su shirya sharri, su shirya makirci, su shirya abin da babu shi, su zo su haɗa malamai da almajiransu, su haɗa malamai da mabiyan suna gefe suna dariya. To wannan shine matakin farko. Har za a wayi gari a zo malami bai sai ya buɗe baki ya ce a yi kaza ko kar a yi kaza ba. Samari ku farga, kar ku biya almajiran shaidan, kada ku biya yan iskan gari, kar ku biya yan zaune gari banza, kar ku biya wa masu gajeren tunani. Ku riko da malaman addinin ku, ku girmama su. Idan sun yi laifi ku sani su ba annabawa bane, ku yafe musu, ku yi musu addu'a Allah shirye da su. Malamai suke cewa duk wanda kaga yana faɗa da malami a irin wannan lokaci a yanzu, irin wannan mutumin shine da in annabawa ne suke rayuwa to yana cikin masu faɗa da annabawan Allah. Haka malamai suka faɗa. Duk wanda kaga baya jin nauyin ya buɗe baki ya zagi malami ko ya faɗi wani abu akan malami, ko ya cutar da malami, ko ya wani sharri akan malami, ko ya zauna a ɗaki ya sharri akan malami, wallahi wannan mutumin inda a ce annabawan Allah su ne suke raye suke kira zuwa ga Allah, to wannan yana cikin masu faɗa da annabawan Allah. Haka malamai suka faɗa. Saboda waɗannan malaman su ne magadan annabawa, ba ka da wasu ai. Tunda ka zo ka ce malamai sun yi kaza sun yi kaza, da haka ku riko da addinin ku, ku rike da jagororin ku. Ba a taɓa rayuwa ba a taɓa rayuwa ba wanda yake ya ci gaba zai jagorance mu ya ce mana ko ƙarya mutum yake ya ce maka ka bi Allah, wannan ƙarya tana da kyau. Ya ce ka bi Allah a baki ne ya ce ka bi Allah, shi ɗin bai bi Allah ba, to ai ya taimake ka, kai aiki da zahirin abin da ya ce ka bi Allah ɗin. Ha kuma da sarakunanmu da suke cikinmu na gargajiya suna da kima da matsayi a cikinmu. To shi ma an zo lokacin da ana ƙoƙarin a haɗa mu faɗa da sarakunanmu. Kaga yaro ƙarami kaskantacce wanda bai kai ya kawo ba zai iya ɗaga baki ya zagi basarake, ya ci mutuncin basarake, ya faɗi maganganu akan basarake, wanda waɗannan su ne iyayen ƙasa. Shi sa ake cewa ne uban ƙasa. Su suke kusa da mu a gidajensu, a tsakiyar mutane, masallatansu a cikin mutane, su suke zama a fada suke sauraron koke-koken mutane ko da daɗi ko ba daɗi. Wannan tunani da aka zo da shi a wannan zamani a waɗannan ƙasashe namu, dole samarinmu matasa ku farka fa ku gane abokanan gabanku suna bibiyar ku ta hanyoyi daban-daban da za su raba ku da addininku da mutuncinku da kimanku. Ku wayi gari ba ku da kowa a gabanku, sai ku zo kuna faɗa da masoyanku, daga baya kuma su zo su yi nasara a kanku.